application da zai baka damar fassara duk wani yare sananne na duniya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka kuma barkanmu da sake haɗuwa da kowa wannan channel ta mai albarka na YERIMA TV. So in yau ne ziyartar ka wannan tashan, ka daure ka danna mini kalmar ta subscribe, sannan ka taba mini alamar nan ta karara domin samun sabbin videos na a duk lokacin da na daura muku. Nagode. So da fari kamar yadda kake gani, wato za mu je kan Google Play Store ne. Searching da za ka yi application ne na Google, wato Google Translate. So kamar yadda ka sani, shi wannan Google Translate din wato ya fi application na translation da dama, saboda akwai application na translation da dama wayanda za ka yi translating na yare. So amma za ka samu akwai yarurrukan da babu akan wannan application ne. So amma a na Google wato akwai duk wani yare, har Hausa za ka samu, Igbo, su waye to da dama za ka samu wato wayannan yarurrukan. So abinda za mu yi kawai, za mu je wato sai mu ce Google Translate. So dama already na riga wato na yi search na shi. So yanzu bari mu je, sannan sai mu yi install na shi zuwa wato kan wayanmu. So bayan ya kammala, za mu bude shi kamar haka. So kamar yadda kake gani, wato bayan ya bude, so abinda za mu fara yi shine yanzu za mu je ne wato mu yi searching na yaren da muke so mu fassara. So kamar yadda kake gani, wannan arrow ɗaya ya ga hagu, ɗaya ya ga dama. So wannan yana nufin wato za a fassara turanci ne zuwa yaren Spanish. So yanzu ina so in fassara turanci zuwa wani yare da nake bukata. Yanzu misali zan fassara shi zuwa yaren wato Larabci. Gashi nan Arabic anan, sai mu taba. So yanzu kaga abin da yake nufi daga turanci zuwa Larabci. So abinda zan yi yanzu misali, sai in zo nan wajen da kake gani. So wajen ne za ka yi typing, ka sa wato abinda kake so ka tambaye shi. Yanzu misali na ce good morning, in ce good morning. So kamar yadda kake gani, yanzu na ce good morning. So kamar yadda kake gani yanzu gashi nan wato abin da ya fitar min, ya ce min sabahul khair. Gashi nan a Larabce sabahul khair. So haka za ka yi ta yi. So za ka iya wato fassaran abin da kake bukata. So idan kana so kuma ka mayar Arabic zuwa Turanci, to wannan arorin da kake gani shine kawai za ka taba su exchanging. Za ga English ya koma gaba, Larabci ya koma baya. So haka za ka dinga yi. So za ka iya fassara duk wani yaren da kake bukata. So yanzu misali, yanzu ina so in fassara wato yaren Turanci zuwa Hausa. So abinda yanzu zan yi shine kawai zan je ne in nemo Hausa kamar yadda kake gani haka. So ga Hausa mun samu, sai ka taba kai. So tunda na taba kai, kawai in ka zo nan sai ka sake wato sai ka yi searching. Misali yanzu in ce how are you, how are you. So kamar yadda kake gani how are you, abinda wato ya fitar min da harshen Hausa shine ya ce mini ya kake. So haka za ka yi ta yi. To zai fassara maka yarurruka da dama, har Indiyanci, har menene, har waye, duk wani yare da ka sani wato zai iya baka dama wato ka fassara shi kamar yadda kake gani. So sannan kuma sai ga wani waje a nan, wato wannan idan za ka ɗauko misali rubutu ne akan ko paper ko wani abu, so za ka iya snapping nashi da hoto. So in ka yi snapping nashi, zai baka dama sai ka zo nan mu ce continue. Mu je kuma watan abu na uku. So abu na uku kamar yadda kake gani, sannan gashi watan nan wajen da kake gani, nan wajen conservation ne. Idan misali za ka tattauna da wani, so kuna so ku ɗan yi exchanging na magana da shi, so wajen za ka taɓa. So kasancewa yaren Hausa wato babu voice, babu wato magana ta murya. So a yaren Hausa, so misali yanzu in ce English, misali yanzu in ce English zuwa Arabic. So English zuwa Arabic, za ka ga wajen ya buɗe bayan na fitar. So kamar yadda kake gani, kaga ya buɗe conversion. So yanzu misali bari in gwada tabawa. So ka gani, in bashi allow, in bashi dama. So bayan na bashi dama, kamar yadda kake gani gashi na fitar mana a ƙasa nan English zuwa Arabic. So yanzu misali ni ina so na yi magana, sannan kuma shi wannan shi kuma zai dawo min da magana wato da Larabci. So zai baka dama wato ku exchange na magana da mutum. So kamar yadda ke gani, wannan shi kuma shine wato wajen da za ka yi magana ta murya wato ya fitar maka. Wannan kuma handwriting ne. So wato inda za ka iya wato ka yi rubutu kamar yadda kake gani, duk da yadda kake so. Yanzu misali in ce
in ce how. Yawwa, so yanzu kamar yadda ke gani kaga ya fitar mini how kaif gashi nan da larabci. So da fatan wannan wato bidiyon ya burge ka, kuma da fatan wannan application din wato zai amfane ka kuma zai amfani mutane baki daya. So kada ka manta wato da liking sannan kuma da share don ka amfanar da wayanda ba su samu ba. So ka daure in yau ne ziyartar ka wannan tashan, koda ka taba ziyarta baka min subscribe ba, so ka daure ka min subscribe sannan ka danna mini alamar dan ta kararrawa domin samun sabbin videos na a duk lokacin da na daura za a sanar da kai. Nagode, mu huta lafiya sai mu haɗu a bidiyo na gaba.